Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25. Rukayya Abba Kabara. Sauraro tsakanin labarin da muke tafa da su, wani hadarin mota ya yi ajalin 'yan daukar amarya kusan 20 a jihar Zamfara ta arewacin Najeriya. Gamayyar jam'iyyun adawa a Kamaru sun ayyana Isa Ciroma Bakare a matsayin wanda zai gwabza da Paul Biya a zaɓe mai zuwa. Sannan shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasashe mambobin NATO su daina sayan man Rasha. Madalla yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. A Najeriya an tabbatar da mutuwar mutane 19 bayan da wata mota dauke da 'yan rakiyar amarya ta kwace wa direba tare da fadawa cikin kogi sanadiyar santsi a wani ƙauye da ke yankin Gumi na jihar Zamfara a hanyar su ta zuwa jigan jihar Kebbi. 'Yan rakiyar amarya Faruk Yabo na dauke da ƙarin bayani. Santsi ne ko talalabiya ta kifar da motar da ke dauke da 'yan rakiyar amarya zuwa jiga ta jihar Kebbi a wata gada da aka yi cikunta da buhuhuwan ƙasa tsakanin ƙauyukan Gwalli zuwa Fas na ƙaramin hukumar mulkin Gumi ta jihar Zamfara. Ga dai abin da ɗaya daga cikin iyayen ma'aurata Sheikh Muhammad Kabiru Fas yake bayyanawa. Wannan ibtila'in waɗanda Allah ya kadarce kwanan su suka ƙare a cikin wannan ibtila'in su ne mutum 19. Amarya ce da 'yan uwanta masu rakiyarta da mata da yara suka shiga wannan mota ɗin. Hatsarin dai ya tada hankalin jama'ar yankin da ba su da wata hanya ta sufuri sai ta kan wannan gada, amma shugaban karamin hukumar mulkin Gumi Aminu Nuhu Falale ya ce ko da matsalar hanya akwai nauyi da yayi motar yawa. Motar ga asalin 18 seater ce amma sun sawo mata mutum 42. Kaga ba magana hanya ba ce. Da ta kafe sai direba ya musu magana cewa to gaskiya motar ga fa ta kafe ba za ta fita wurin gaba sai mutane sun rage. Instantly kai tsaye nan sai mutum 20 suka rage. Suna fita sai ta rage nauyi. Kenan dama abin gab ne da gabar ruwa sai ta fada. Saboda haka nan ne aka samu hasarar mutum 19. To ko ne hali ake ciki a sauran bikin auren? Buhari Ibrahim Gumi na daga cikin iyalan ma'aurata. Na batun cin gaba da aure ko abun nan. Aure na gida gudana. Dole aka ɗunguma aka ɗauku gawakin aka dawo gida. Ai yanzu dai ko muna nan muna zaman makokin. Matsalar hanyoyi a Najeriya dai na ta ƙara ta'azzara, musamman sakamakon ambaliyar ruwa da ta yi sanadin lalacewar hanyoyi da dama. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, Arafai Hausa. Gwamnatin Najeriya ta bijiro da sabon tsarin haramta wa jama'a amfani da asusunsu na banki ko kuma buɗe sabo har sai sun nuna lambobin shaidar biyan haraji da aka fi sani da TIN number. A cewar gwamnatin wannan sabon tsari na kunshe karkashin sabuwar dokar haraji da aka kaddamar a watannin da suka gabata. Tuni dai wannan mataki ya fara haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan kasar yayin da suke fargabar ta yaya wannan sabon tsari zai shafi harkokin banki da kuma hada-hadar kuɗi ta yau da gobe. A cikin makon da ya gabata ne likitoci da ke neman kwarewa a Najeriya suka gudanar da yajin aiki domin nuna rashin amincewa dangane da yadda gwamnati ke jan kafa wajen kin biyan su haƙoƙinsu. To sai dai bayan da aka fara biyan wasu daga cikin haƙoƙin, a Litinin sun dakatar da yajin aikin tare da baiwa gwamnati makonni 2 domin shafe musu hawayensu. Dr. Uzaira Abdullahi shine shugaban mujallar kungiyar likitoci da ke yajin aikin, ya yi ƙarin bayani dangane da abubuwan da suke nema daga gwamnati. Farko akwai abin da ake ce ma Medical Residency Training Funds wanda likitoci masu karatun horaswa na ƙasa gaba ɗaya muke amfani da shi wurin biyan kuɗin jarabawa da kuma wasu kwasa-kwasan da muke yi. To wannan shekaran an samu jinkiri kuma da aka zo biyan sai ya zamana kusan rabi duk ba samu wayannan kuɗin ba. Sannan akwai wani ƙarin albashi da aka yi na kusan shekara 2 kenan muna bin arias na wata 7 wanda har yanzu shi ma gwamnati bata biya ba. Sannan akwai jihohi inda likitocin wanda suke karatun horarwa da suke fama da matsaloli a kwarin da ba su samu albashinsu ba na watanni da dama. Wannan suna cikin manya-manyan dalilan da suka jaza wannan yajin aikin da muka tafi. Dr. Uzairu Abdullahi shugaban mujallar kungiyar likitocin da suka yi yajin aikin. Guda daga cikin alƙalan Amurka ta kalubalanci matakin gwamnatin kasar na mayar da wasu bakin haure zuwa kasar Ghana duk da cewa ba dukkaninsu ne 'yan asalin kasar ta Ghana ba. Bayanai sun ce a makon da ya wuce Ghana ta karbi bakin haure 14 karkashin yarjejeniyar da ta kulla da Amurka na karbar bakin haure 'yan kasashen yammacin Afirka. A cewar alkaliya Tanya Chutkan, matakin na Amurka take dokokin duniya ne kan kare hakkin bakin haure, kasancewar mutanen da aka kai Ghana 'yan kasashen Najeriya da Gambia sun fara nuna fargaba a game da tsaron su a wannan kasa. Tuni dai lauyoyin su suka fara nuna fargabar cewa waɗanda suke karewa ka iya fuskantar tsangwama, wariya ko ma azabtarwa a Ghana.
Jam'iyyun siyasa 11 a Kamaru sun bayyana tsohon minista Isa Ciroma Bakari a matsayin dan takara ɗaya tilo da zai wakilci 'yan adawa domin karawa da shugaba Paul Biya a zaben da za a yi ranar 12 ga watan gobe idan Allah ya kai mu. To sai dai wannan yarjejeniya bata haramtawa wani daga cikin 'yan adawar damar tsayawa takara idan yana bukata a zaben ba, kamar da yadda za a ji a wannan rahoto da Wada Alhaji ya aiko mana daga birnin Yawunde. Waɗannan jam'iyyu 11 da suka bayyana goyon bayan su ga takarar Isa Ciroma Bakari ba ɗaya da ke da wakilci a majalisa. Shaide yarjejeniyan bata haramtawa wani daga wancan jam'iyyun tsayuwa takara ba. Anisa Kane yana ɗaya daga cikin kakakin ƙungiyar. Mun yi aiki kan ma'auni na hakika matsakaicin adadin 'yan takara don sanya hannu kan alkawari tare da umarni guda ɗaya da ke ginawa 3 ko 5. Dukkan waɗannan alkawura Isa Ciroma ya yarda da su. To wai ko me magoya bayan Ciroma ke gani na wannan goyon baya da yake samu? Ya samu goyon baya da yawa ga mutane saboda an ga aikin da yi a da, saboda haka ne mutane da yawa suke goyon bayansa, an ga cewa zai tafiyar da abu akan gaskiya. Goyon baya da Ciroma yake samu ba wai yana samu akan banza bane hakan. Mutum da yake transport shi ya zo ya gyara shanin a yi renewable permit da sauransu, ya kawo shanin su fiyashi na don abu ne na ci gaba na ƙasa. Kun ya nuna mana cewa gudanar da ya ɗauki ƙasa zai ma 'yan ƙasa aiki. Ce dai ba haka Professor Isa Abari manazarci kan harkokin siyasa ke ganin lamarin ba. Asalin wanda suka zo haɗaka ba su kai 15% ba. Akwai manya-manyan kungiyoyi kamar su SDF, kaga dukan su ai har yanzu ma ba su ma fara komai ba. Ni a gani na gaskiya sun yi ne saboda ba su da marafa. Sai dai wasu na ganin cewa in aka samu rashin jituwa da sauran jam'iyyun, hakan zai kai ga share ma shugaba Paul Biya hanya na sake ƙara wa'adi na 8. Wada Alhaji Yawunde ya rafi. An gaishe ka. Mahukuntan sojin jamhuriyar Nijar sun sake kama tsohon minista a gwamnatin Muhammad Bazoum wato Ibrahim Yakuba, wanda ya kasance ɗaya tilo da ya koma gida ta gaban kansa bayan juyin mulkin da aka yi a 2023 a kasar. A jawabin da yi wa sashen Hausa na RFI mai shigar da kara da gwamnati wato mai shari'a Ma'azu Umaru ya ce ana zargin tsohon ministan da kisan kai da kuma tsaface-tsaface. Shugaban kasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya nada Sifi Garib a matsayin sabon firaministan kasar da kuma Murad Adjal a matsayin ministan makamashi a wani garan bawul da ya yi wa kunshin gwamnatinsa. A sanarwar da fadar shugaban ta fitar ta ce an daga likafar Garib daga ministan masana'antu ne zuwa wannan mukami, duk da ya jima yana matsayin mai rikon kwarya na firaminista don bayan da shugaban ya sauke Nadir Laboyi a makon jiya. Sanarwar ta ce akwai karin ministoci da za a yi wa garan bawul, sai dai kuma ta ce ba za a taba ministoci kuɗi, kasuwanci da kuma harkokin waje ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce a shirye yake ya sanya wa kasar Rasha takunkumi matukar kasashen kungiyar NATO sun amince da dakatar da sayan mai daga Rasha tare da kakaba mata nasu takunkumin domin matsa mata lamba kan kawo ƙarshen yakin da ta shafe sama da shekaru 3 tana gwabzawa da Ukraine. Ga rahoton Kabir Yusuf. Trump ya bayyana haka ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth a ranar Asabar. Har ila yau shugaba Trump ya kuma buƙaci mambobin ƙungiyar ƙasashen da su yi la'akari da ɗora haraji na kashi 50 zuwa kashi 100 ga ƙasar China a matsayin wata hanya da za ta taimaka wajen kawo ƙarshen yakin Rasha a Ukraine. A cewar Trump, abin mamaki ne yadda ƙasashe mambobin NATO ke ci gaba da sayan mai daga Rasha duk da kasancewar harajin da suke bayarwa ƙasa da kashi 100 ne cikin 100. Yin hakan yana raunana matsayinsu sosai. Trump ya kuma bayyana cewa shirin NATO na samun galaba a yakin ba zai yiwu ba har sai sun ƙaurace sayan mai daga ƙasar Rasha. Ƙasar Turkiyya, wadda ita ma mamba ce a ƙungiyar tsaro ta NATO, ta kasance ta 3 a yawan sayan mai daga Rasha bayan China da India. Cibiyar bincike kan makamashi da iskar gas ta ce sauran ƙasashe 32 da ke cikin ƙawancen kuma suke sayan mai na Rasha sun hada da Hungary da Slovakia. Mahukunta a Nepal sun ce kawo yanzu adadin mutanen da suka mutu a sakamakon zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa ya kai 72 yayin da ake ci gaba da aikin neman gawarwakin mutane musamman a gine-ginen gwamnati. Zanga-zangar wadda ta barke a lokacin aiki ta yi sanadiyar mutuwar ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da dama, ganin yadda matasan suka rika bankawa gine-ginen wuta. Mai magana da yawan ma'aikatar lafiyar kasar Prakash Budotki ya ce baya ga gine-ginen gwamnati an kuma samu wasu gawarwakin a manyan shaguna. Karfe 8:10.
Lokaci ne na labarun wasanni ga Abdulkadir ya sake dawowa. To Rukayya barka da hantsi. Barkanmu. To za mu fara da alkawarin ci gaba da wannan labari na Manchester City da United ba? Batun balbalcewarta da masana suka yi. To bayanai sun tabbatar da cewa Sir Alex ya karbi kungiyar ta Manchester United tun a 1992 a wani kadami da ba lalle ya yi wa magoya bayan Manchester United daɗi ba a wancan lokaci. Tun a wancan lokaci ana batun dama a balbalce take, sai da ya zo ne kuma sai ya gyara wato kungiyar. Kuma sai kafin ya tafi sai ta ƙara balbalcewa, ya mai da ita yadda ya same ta ne dai kawai. Kwarai kwato, amma a tsawon shekaru kusan 26 da ya kwashe a kungiyar ya ci mata gasa daban-daban. A wannan lokacin abin da ya fara yi bayan ya karbi jan ragamar kungiyar shine wato yadda ya fara ɗauko manyan 'yan wasa irin su Eric Cantona da Roy Keane waɗanda sun sauya salon taka leda a Manchester United daga rashin tabuka abin a zo a gani zuwa wata kungiyar kwallo wato da take wa kungiyoyi barazana ba yawa a gasar ta Premier. To duka waɗancan nasarori da Manchester din ta samu karkashin jagorancin sa Alex sai suka zama tarihi bayan barin sa kungiyar. Wato daga bayan nan dai a iya cewa ungulu ta koma gidanta na tsariya domin kuwa wato faduwar bakar tasa. Kwarai kuwa ya kwance uwa domin kuwa kungiyar ta Manchester United ta sake shiga wani hali. Dalili kenan da ake ganin shine ya sanya wato ita kungiyar take raba gari da masu horaswa irin su David Moyes, Luis Van Gaal da kuma Jose Mourinho, waɗanda shi wato Mourinho ya kasance cikin manyan masu horaswa ma a duniya. Sai kuma na yanzu Robin Amuran wanda shi ma ya zo da nasa salon na zuba 'yan wasa 3 a baya, 4 a tsakiya, 3 a gaba, wato 3-4-3. Salon da ake ganin ba zai yi wa Manchester United kyau ba, duba da wato ko a lokacin da aka bawa Antonio Conte rikon Chelsea shi ma ya gwada yin amfani da wannan salo wanda kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To masu tsinkaye dai na ganin harkar ta mola a gasar Premier ta Ingila wannan salo ba zai yiwu ba. Ai akwai kungiyoyi da yawa da ya kamata su koma ga addu'a, ba wai iya kawai wato dabara na jera 'yan wasa ba, ciki har da Arsenal. Gaskiya ne. To rahotanni daga Amurka sun tabbatar da cewa an kammala cinikin kungiyar kwallon kwando ta Poland Trailblazers da ke buga gasar wato kasar ta NBA. Haɗakar wata tawaga ƙarƙashin jagorancin kungiyar kwallon hockey ta kankara wato Ice Hockey Carolina Hurricanes wato Tom Dundon ta cimma matsayar ne ta siyan tawagar Poland Trailblazer daga hannun mamallakinta na yanzu wato Paul Allen. Da shirye-shirye sun yi nisa da yanzu haka ake jiran amincewar hukumomin gasar ta NBA domin kammala siyar da tawagar da aka kiyasta cewar darajarta ta kai kuɗi sama da dala biliyan 4. Sai dai cikin yarjejeniyar siyar da kungiyar tilas ne kungiyar bayan kammala cinikinta ta kasance a birnin Poland da ke jihar Oregon. A baya yunkurin sayar da kungiyar ya samu tasgaro bayan da magoya bayanta suke ganin cewar da zarar an sai da ita wato za a ɗauke ta ne daga mahallinta na asali, abinda ya kawo tsaiko wajen sayar da ita kafin yanzu. To an gaishe ka Abdulkadir, muna godiya. To ina godiya. Arafai Hausa na maraba da masu sauraro daga kowane sassa na duniya. Burinmu a kowane lokaci shine kawo muku labarai da dumudumunsu a kan lamuran da ke gudana daga kowane lungu da saƙo baya ga shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Wasu daga cikin labaranmu da za ku iya saurara ko kuma karantawa a shafukanmu na intanet a yau Litinin. Akwai labarin hatsarin mota da ya sanadiyar mutuwar mutane 19 'yan rakiya amarya a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Bayan share kwanaki 2 suna yajin aiki, likitocin da ke neman kwarewa a Najeriya sun dakatar da yajin aikin nasu tare da baiwa gwamnati ƙarin makonni 2 don magance matsalolinsu. Ko waɗanne buƙatu ne suke nema a wajen gwamnati? Muna ɗauka muku da hira ta musamman a kai. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun sake kama ministan tsohon shugaba Bazoum Muhammad wato Ibrahim Yakuba. Minista ɗaya tilo da ya koma gida ta gaban kansa bayan juyin mulki. Ko me ake zarginsa da aikatawa a wannan karan? Sai ku biyo mu.
11 daga cikin jam'iyyun adawa a Kamaru sun bayyana goyon bayansu ga takarar Isa Ciroma Bakari don tunkarar shugaba Paul Biya a zaben da za a yi a watan gobe. Haka zalika za ku iya ziyartar shafin namu domin karanta yadda dubban Falasɗinawa ke ci gaba da ƙauracewa wani yanki na Gaza zuwa wani ƙarƙashin zafafan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa. Yan ƙwallon nan sun san amfanin player je World Cup kuwa? Inda sun sani ba za su kuskure ba za su je World Cup ba. To domin jin wannan da ma ƙarin wasu batutuwa game da makomar tawagar Super Eagles ta Najeriya na halartar gasar lashe kofin duniya, sai ku biyo mu a cikin shirin duniyar wasanni. Shi kuwa shirin lafiya jari ce ya mai da hankali ne kan yadda jama'a suka fi yarda da shagunan sai da magani na bakin titi maimakon zuwa asibiti. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Arafai Hausa domin samun ƙayatattu kuma sahihan labarai daga sassa daban-daban na duniya. Ku bibiya Arafai Hausa, ku more. To an gaishe da Kamis Sali. A ƙarshen makon nan ne ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta sanar da janye yajin aikin gargaɗi na kwana 5 da ta fara a ranar Juma'ar da ta gabata, tare da sanar da ƙarin wa'adin makonni 2 don a biya musu bukatunsu. Daga cikin bukatun ƙungiyar da take nema gwamnati ta biya akwai abin da ya shafi albashi da allowance da kuma walwalar mambobinta. Ko yaya wannan yajin aikin likitoci ke shafar ɓangaren kiwon lafiya a yankunan ku? Wace shawara kuke da ita